الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الكلام كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. kamar yadda muka alkawarta insha Allah yau za mu fara gabatar da waɗannan muhadarori game da abin da ya shafi amana kamar yadda muka yi darasin da taken in ka ci amana za ta ci ka da gaske ne duk wanda ya ci amana za ta je ta dawo kansa duk wanda ya ci amana za ta dawo kansa malamai suka ce idan aka ce amana hiya kullu haqqin lazimaka adahu wa hifzu amana shine duk wani haƙƙi da aka ɗora maka aka lazimta maka ya lazimce ka mayar da wannan haƙƙin ko kiyaye wannan haƙƙin to wannan ba a bukatar sai an ce maka amana ne a kanka duk wani haƙƙin da ake so ka bayar duk wani abu da ake so ka tsare ka kiyaye to wannan abun amana ne a kanka domin da yawan mutanen mu sukan ɗauki amana shine abin da aka danka a hannunka kuma aka ce maka amana ne to abin da ake nufi da amana hiya ada'ul huquqi wal muhafazatu alaiha duk wani abu in aka ce hakki ne wannan abun a kanka to wannan hakkin amana ne a kanka duk wani abu da aka ce ka kiyaye ka tsare ka lura da wannan abun to wannan abun da yake karkashin kular kan amana ne a kanka Allah a cikin alkur'ani ya ce يا الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. الله مدوكاكين سركي يجي يا أيها الذين آمنوا ya ku waɗanda suka yi imani da Allah in ji Allah la ta Allah Allah ya ce kar ku ci amanar Allah li'anna al-khiyana hiya diddul amana idan aka ce al-khiyana shine yake kishiyantar amana ha'inci shine cin amana Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu ya ku waɗanda suka yi imani da Allah in ji Allah la ta kar ku
ci amanar Allah war rasula, kar ku ci amanar manzon Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa tahunu amanatikum. Allah ce kar ku haɗinci amanonin da yake tsakaninku wa antum ta'lamun. Allah ce bayan kun san amana aka danga a hannu. Ya ayyuhal ladina amanu, Allah ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, la tahunu Allah, Allah ce kar ku ci amanar Allah war rasula, kar ku ci amanar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa tahunu amanatikum, ku zo ku haɗinci amanoni da yake tsakaninku wa antum ta'lamun bayan kun sani. Allah ce duk wanda ya yi imani da Allah ya kiyayi cin amanar ubangijinsa, ya kiyayi cin amanar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kiyayi cin amanar yan uwansa da aka danka amanoninsu a hannunsa. Jama'a muna fahimta? Mafi girman amana da aka dora wa dan adam, kamar yadda ayar ta ambata, shine amanar ubangijin da ya halice. Mafi girman amana a kanmu ita ce amanar Allah. Mafi girman amana a kanmu ita ce amanar Allah. Allah a cikin alkur'ani ya ce inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibali فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. الله مدوكين سركي يجي إنا أردنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال. الله يجي من بجرد أمانة معنا من بعد أمانة وسمي من بعد أمانة وكسي من بعد أمانة وجوازه فأبين أن يحملنها وأشفقن منها. الله يجي دوك سي سوكا يكرر والنار أمانة سي سوكا رازنا daga abun da zai biyo bayan cin wannan amanan. Allah ya ce wa hamalaha al-insan, dan adam sai ya dauka innahu kana zaluman jahula. Allah ya ce dan adam yana da tsananin zalunci da kuma jahilci. Allah ya ce inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibali, mun bijirar da amana, ma'ana mun mika amana wa sammai, mun mika amana wa kasai, mun mika amana wa duwatsu. Allah ce fa abaina an yahmilnaha. Allah ce duka sai suka ki su karbi wannan amana. Baki ne kuma na taurin kayi ba, ana ce mishi ibaqu ta'zimi wa ishfaq. Kamar mu ce kamar sallah ka ce a'a wani dai kaza ka gani ka ne ba ka yi taurin kai ba, girmamawa wata da tawali'u yasa baka karbi wannan abun ba, to ba girman kai suka ba ubangiji ba, amma sun razana daga nauyin da ke cikin wannan amanan. Na idan sun saba ga abun da zai biyo bayan wannan amanan. Allah ce wa amala hal insan, dan adam sai ya dauki wannan amanan. Wa amala hal insan ina daga cikin wanda suka dauki wannan amanan. Wa amala hal insan kana daga cikin wanda suka dauki wannan amanan. Wa amala hal insan matata tana daga cikin wacce suka ɗauki wannan amana. Wa hamala hal insan, matarka da 'ya'yanka suna daga cikin wacce suka ɗauki wannan amana. Wa hamala hal insan, duka bayi sun ɗauki wannan amanan a kansu, sun bi Allah ko ba su bi Allah. Akwai bashin wannan amanan. Malaman tafsirin alkur'ani suka ce wannan amanan menene ita? Waɗansu suka ce alfarari, farillai da Allah ya dora wa bayi a cikin addini. Waɗansu suka ce al-hudud, waɗansu suka ce al-ta'a. Al-Imam Ibn Kasir ya ce duk fassarar da malaman tafsirin alkur'ani suka yi, idan ka kalli ma'anar amanar yana komawa kan abu guda ne, shine at-takalifu shar'iyya. Wannan shari'a da Allah ya aiko manzon Allah da shi, wannan addini shine amanar da aka danka a hannunmu. Jama'a mun fahimta? Wannan amana ce a hannunmu. Amana ce duk wanda bai sauke wannan amanan ba, to wannan amanar za ta kama shi. Jama'a mun fahimta? Wannan amana da Ubangiji ya danka ga ɗan adam
ita ce amanar addini, ita ce amana ta bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai ba abokin tarayya. Ya tabbata a cikin hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Mu'az, yace wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya goye ni akan jaki, muna tafiya sai yace mini, ya Mu'az, atadari ma haqqul lahi ala al-ibadi wa ma haqqul ibadi ala Allah? Yace Mu'azu, shin ka san haƙƙin Allah akan bayi kuma ka san haƙƙin bayi akan Allah? Bayi ba su da wani haƙƙi na tilas akan Allah, amma Allah ne ce idan sun sauke wannan amanan shi kuma zai biya su. Qultu, Mu'azu sai ya ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzonsa su ne mafiya sani. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم سي النبي صلى الله عليه وسلم يجي حق الله على العباد حق الله أكم باي أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا شيني سبوتا مع الله كرسو سكي سيتاريا دا الله da komai a cikin wannan bautar. Jama'ar muna ji dama muka ce idan aka ce amana shine duk wani hakki da aka dora maka ake bukatar ka sauke wannan hakkin amana ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yace wa Mu'azu, shin ka san hakkin Allah akan bayi? Ma'ana amanar da Allah ya danka ta a hannun bayi, yace Allah da manzonsa su ne mafi sani. Annabi yace haqqullahi alal ibad, hakkin Allah akan bayi an ya abuduhu wala yushriku bihi shay'a, shine su bauta ma Allah, kar su yi tarayya da Allah a wajen bautan da komai. Sai ce wa haqqul ibadi ala Allah, su kuma hakkin su akan Allah wanda ya ba su a matsayin falala, Allah yu'adhibu man la yushrik bihi shay'a, ba zai azabtar da wanda bai shirka da shi da komai ba. Jama'a muna fahimta? Hakkin Allah akan bayi shine su bauta ma Allah, kar su yi tarayya da Allah da komai a cikin wannan bauta. Idan baka bauta ma Allah ba, ka ci wannan amana. Idan ka bauta ma Allah kuma a cikin bautar kai tarayya, ka ci amanar mahaliccinka, sannan za ta dawo kanka a ranar gobe kiyama. Shi kuma Allah idan ka tsare ibada, ka tsare tauhidi, ka kaɗaita shi da bauta, baka yi tarayya a cikin bautar ba, shi kuma Allah ya ce ba zai maka azaba ba. Kenan kaga in baka bauta ma Allah ba, kenan kaga in ka bauta ma Allah da shirka, wannan ba zai hana a maka azaba ba. Jama'a mun fahimta? Domin za mu zo mu gangaro mu samu, za ka samu akwai waɗanda suke da tsananin iya kiyaye amana tsakanin bayi, amma ba su iya kiyaye amanar Ubangiji. Wallahi duk yadda ka tsare amanar duniya da aka baka, idan wannan amana ta Ubangiji ba ta tsaro ba, ba abin da zai hana ba a zartar da kai ba ranar alkiyama. Jama'a mun fahimta? Allah na bada labarin ahlul kitabi, Yahudawa, yace wa min ahlul kitabi man in ta'amalu bi qintarin yu'addihi ilayka. ومنهم من إن تأمنه بدينار لا يؤديه إليك ومنهم من إن تأمنه بدينار لا يؤديه إليك إلا ما دمت عليه قائما ذلك بأنهم قالوا ليس علينا في الأميين سبيل ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون. Allah ya ce wa min ahlil kitabi, akwai daga cikin ahlil kitabi man in ta'amanu da qintarin, wadda inda zaka bashi amanar biliyoyi na dukiyarka, yu'addihi ilayka, zai dawo maka da kudinka. Amma wannan bai hana Allah ya tsine mishi albarka ya sashi a wuta ba, saboda ne, saboda bai tsara amanar Ubangiji ba. Malam, duk abin da ka tsare a duniya, idan har ka ci amanar mahaliccinka, wallahi ba abin da za ka je gaban Allah da shi ya gagara azabtar da kai da wannan abu. Jama'a mun fahimta? Amana ta farko da take kanmu, amanar Ubangiji shine kadai ta Allah da bauta.
amana ta farko da take kanmu shine mu tsaya mu yi addini. Addini amana ce ta Allah. Allah ya ce ya bijirar da wannan amana musulmai da kasai da duwatsu ba su karɓa ba saboda fargaba da tsoro na abun da zai biyo bayan cin wannan amanan dan adam ya karba. Idan muka ci amanan ba abin da zai biyo baya? Akwai. Duk abin da za ka yi a duniya, duk abin da za ka yi a duniya, ka sani addini amanar Ubangiji. Kar ka yi wasa da wannan amana. Addini amana ce ta Ubangiji da ya danka a hannunka. Ka tsaya ka yi addini. Bauta ma Allah shi ne mafi girman abin da Allah ya danka wa bayi na amana. Idan bayi ba su tsare wannan amanan ba, sun ci amanar mahaliccinsu, amanar kuma za ta bi su. Duk abin da kake yi a rayuwa, duk abin da kake a rayuwa, ka tsare addini. Jama'a, mafi girman amana da take kan ɗan adam da Allah ya bashi shine addini. Shine addini. Kuma bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya danka wa ɗan adam wannan amana, kuma sai ya hore musu hanyoyi da za su ci abinci ya azurta su da shi ba don komai ba sai don su tsaye da kiyaye wannan addini da ya ba su amana a hannunsu. Jama'a mun fahimta? Duk abin da ka gani muna ci, muna sha, muna rayuwa, muna samun wajen zama, muna samun sutura, duka waɗannan abincin in kana so ka kwatanta misalinsa shine kamar a ce wani ne yake da babbar gona sai ya ɗebi ma'aikata sai ya kai su za su yi aiki a gona. Bayan ya kai su gona kuma sai ya sayi irin masa, ya sayi nau'ukan abinci sai ya kai musu gona. Wannan abinci da ya ba su a gona shi ne ladan aikinsu? Amma idan suka ci wannan abincin ba su yi aiki ba, akwai abin da zai biyo baya ko babu? Ya rantse da Allah mana, duk abin da ka ga muke ci a duniya idan ba ka yi addini ba, na rantse da Allah sai an nemi wannan abincin a wajen ranar alkiyama. Allah ya koya duk abin da ya bamu ne mu ci mu sha don mu yi addini. Iya manufar da ta sa ka ga gero da dawa da shinkafa da nama da duk abin da ka gani, wallahi iya dalilin baka wannan abincin, wallahi tallahi don kai addini. Jama'a mun fahimta? Yanzu dai aran ma ai ma'aikacin gwamnati ne, yana karɓar albashi. Idan ya koma gida ya je ya zauna sai ya daina fita aiki kwata-kwata, amma duk wata zai je ya karɓi albashin. A aƙidarsa shi ya san zai biya wannan kuɗin ranar alkiyama. Haka ne ko ba haka ba? Na rantse da Allah duk abin da ka ci ko ka sha idan ba ka yi addini ba, wallahi sai an tsiye ka akan wannan abincin ranar alkiyama. Iya manufar Allah ya ba da dukkan waɗannan dama ne, dukkan wannan arziki ne, wallahi domin mu samu ƙarfin gwiwa mu sauke wannan nauyi da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora mana. Ai misalin da muka buga a yanzu gani. Kamar masu kodago ne su je su kodago. Abinda mai gona ya ɗauka ya ba su na abinci da abin sha da duk abin da ya kai musu, kaga wannan ba shi bane sakamakon aikin da suka yi a gonar, amma da ya kai musu ne saboda ya kyautata musu su samu ƙarfin gwiwan yin aikin da suka je yi a cikin gonar. Haka ne ko ba haka bane? Amma in suka cinye mishi abinci kuma noma ba, akwai rigima ko ba rigima? Na rantse da Allah misalin kenan a rayuwar duniya. Sannan wannan mai gonar, Allahu Akbar, idan suka yi aiki a gona aiki sai ya yi kyau, yana da bukatar waɗansu daga cikinsu ya ba su matan da za su aura, waɗansu ya ba su motoci, waɗansu ya ba su gidaje, waɗansu ya ba su alkhairai. Zai ɗauki waɗannan kyaututtukan ya bi su gona ne da shi, ko zai bari sai sun tashi sun dawo gari? Sai sun dawo gari. Wallahi abin da Allah ya shirya mana a lahira ke. Wallahi duniya a structure da Allah ya bata babu wani tsari na jin daɗi a ciki.
komin kankanta su komin girman su. Duk abin da za a ji daɗi wallahi Allah ya shirya shi ne a lahira. Duk abin da sunansa hutu wallahi a lahira ne. wa ma hadhihi alhayatu ad-dunya illa lahwun wa la'ibun, sai ce wa inna ad-dara al-akhirata la hiya al-hayawan. Allah ya ce ai rayuwa kan Allah ya ce yana kiya. To in ka gane wannan misalin nan ne zaka fahimci wautan wanda shi kuma abinda aka bashi ya ce ya sha saboda ya sauke wannan wajibin sai ya mai da shi shine iya abun jin daɗi. Ya more daɗi wanda ya kare rayuwarsa a gona da masa da abin da aka kai mishi shi ya san me ake ciki a cikin gari. Jama'a mun fahimta? Wallahi malam duk abin da ka san za a yi rayuwa da shi na jin daɗi wallahi Allah ya tanade shi ne a kiyama. Duk abin da ka gani a duniya idan wahala ne wasa ne, wahala yana lahira. Idan jin daɗi ne a duniya wasa ne, jin daɗi yana lahira. Jama'a mun fahimta? Shi yasa idan ka lura duk aya idan ta zo da maganar abinci da sha da kaza sai ka ga Allah na haɗa ta da bauta. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. الله يقول يا أيها الناس يا متعلم اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم كبوتا ما ubangijinku wanda ya halicce ku ya halicci wanda suka zo kafin ku la'allakum tattaqun don ku nan masu takawa. alladhi ja'ala lakum al-ardha firashan shine ya shimfida muku wannan kasan ga ta shimfidadda was samaa bina'an ya muku rufin sama ya gina ya tsaya akan ku wa anzala minas samaa'i ma'an shi yake saukar muku da ruwa daga sama fa akhraja bihi min ath-thamarati rizqan lakum da wannan ruwa Allah yake fitar muku da dukkan dangin ƴaƴan itatuwa da abincin da za ku ci rizqan lakum don ya zama arziki gare ku. Kun ji da yi maganar bauta sai ce to gashi ina ba ku abincin da za ku ci ku tsare bautar. Na rantse da Allah in ka ci wannan abincin ba ka yi bautar ba za ka biya. Sai ya ce ba za ta ji alurin lahi an dadar. Kada ku sake ku sanya ma Allah kishiyoyi wa antum ta'lamun bayan kun san Allah shine mahaliccin ku shine mahaliccin waɗanda suka zo kafin ku shi yake saukar da ruwan sama shi yake ba ku abinci. Allah ce kar ku mai tarayya ma'ana bayan ya halicce ka ya hore maka dukkan dangin abin da zaka ci to kuma fa kar ka juya ka je ka rike wanda ba shi ya halicce ka ba shi ya halicci waɗanda suka gabace ka ba shi yake baka abincin da zaka ci. Jama'a mun fahimta? Dukkan abin da Allah ya saka mana na arziki a bayan ƙasa an sanya mana shi ne domin mu samu ƙarfin jiki na yadda za mu sauke wancan nauyin. Wanda ya ɗauka zai ci ya sha ya yi abin da yake so wallahi duk abin da Allah ya sa a bayan ƙasa ba abin da za ka ci na banza. Jama'a mun fahimta? Ai a suratul an'am cewa yake ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناح فيما طعموا إذا ما اتقوا وآمنوا وعملوا الصالحات ثم اتقوا وآمنوا ثم اتقوا وأحسنوا والله يحب المحسنين. الله يجزي ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناح فيما طعموا. Allah ce babu laifi akan waɗanda suka yi imani kuma suke aikin kwarai kan duk abin da suka ci suka sha. Allah ce babu laifi. Jama'a mu fahimci ayin da kyau. Laisa alal ladina amanu wa amilu salihati junahun fi ma ta'imu. Allah ce babu laifi akan waɗanda suka yi imani kuma suke aikin kwarai kan duk abin da suka ci kuma suka sha.
sai ce idan mattaqaw shar'i ne in sun tsare dokokin Allah wa amaru sun tsare imani wa amilu salihati suna aiki mai kyau sun mattaqaw sun tsare tsoron Allah wa amaru sun tsare imani wa ahsanu suka kyautata sai ce wallahu yuhibbul muhsinin Allah na son masu kyautata to idan sun ci ba su tsare tsoron Allah da dokokin Allah ba akwai matsala ko ba matsala laisa alal ladina amanu wa amilu salihati junahun Allah yace babu laifi akan waɗanda suka yi imani suke aikin ƙwarfi ma fa'imu kan duk abin da suka ci wanda Allah ya halatta musu Allah ce ba laifi amma da sharadi idza mattaqaw in sun tsare dokokin Allah wa amanu sun tsare imani wa amilu salihati sun tsare aikin ƙwarai sun mattaqaw wa amanu bayan sun cimma suka sake tsare takawa dokokin Allah suka sake tsare imani sun mattaqaw suka sake tsare takawa wa ahsanu suka kyautata ibada tsakaninsu da ubangiji Allah ya ce su duk abin da suka ci wanda Allah ya halatta ba laifi to idan ba su tsare wannan ba suka ci akwai matsala ko ba matsala akwai matsala malam kar mu yadda ni farkar wa rayuwa akwai waɗanda da yawa sai an isa filin alkiyama suke cika waɗansu bayanan yau mai idan ya tazakkarul insan wa an tara gobe kira Allah ya iso zai yi hisabi wa bayi Allah ce sai kaga wani ya tsaya ya yi zulum yana tunani Allah ya ce wa an tara gobe kira ne amfanin tunani jama'a mun fahimta hadisi ne ingantacce al-imam muslim ya fitta hadisin wata rana cikin dare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito daga cikin gidansa saboda yin waya da shi yana fitowa sai ga wanda sayyidina Abubakar da Umar yace musu me ya fito da ku a cikin daren nan suka ce yunwa yace musu na rantse da wadda raina ke hannunsa ni ma abin da ya fito da ni kenan amma ku zo mu je gidan wani suka je ba su sami shi a gida ba ya fita matarsa ta tarbe su can an jima sai ga mai gidan ya zo yace duk garin Madina ba wanda ya taɓa tarban manyan baki irin baki ya shirya abinci ya kawo musu annabi sai da ya mai togaci ya ce kar ka yanka wani abun yanka wannan abincin ya ishe ya je kama akuya ya yanka aka zo aka gyara aka soya aka zo aka kawo wa annabi sallallahu alaihi wasallam da safansa suka ci suka sha ruwa bayan sun gama sai annabi ya kalli sayyidina Abubakar da Umar ya ce wallazi nafsi biyadihi na rantsi da wadda raina ke hannun sawa kenan la tus'alunna an hadha an-na'imi yawm al-qiyamah yace wallahi za a tambaye ku da kuka ci wannan abincin me kuka yi a ranar al-qiyamah jama'a mun fahimta malam kar ka dauka babu wani AC na mota ko na gida da za ka sha a banza annabi yace awwalu ma yus'alu anhu al-abda يوم القيامة من النعيم ألم نصح لك جسمك ونرويك من الماء البارد abu na farko da Allah zai fara tambayar mutum a ranar alkiyama a bangaren ni'imomi domin tambayoyin kala-kala ne fanni ne a bangaren ni'ima ba haka Allah ya ce a Qur'ani ba thumma latus'alunna yawma idin anin na'im sannan za a tambaye ku a ranar alkiyama game da ni'imomi annabi ya ce abinda Allah zai fara tambaya shine ba mu baka lafiyar jiki ba shin ba mu shayar da kai muka kosar da kai da ruwan sanyi ba wanda aka tambaye shi ruwan sanyi da ya sha za a tambaye shi kaza da ya ci ko ba za a tambaye shi za a tambaye shi duka wannan bayani yan uwa ina kawo mana ne mu fahimci cewa manufar da ta sa Allah subhanahu wa ta'ala ya baza mana arziki da muke ci a bayan ƙasa shi ne don mu samu karfin gwiwa da za mu sauki waccar amana da ya dora mana ya wautar da kansa wadda ya ɗauka wannan abun da aka ba mu ci don mu yi wautar shi ne jin daɗi shi ne kuma iya manufarsa shi ne kuma iya burinsa a rayuwa jama'a musulma amma idan muka yi wannan bautan duk ran da muka koma zuwa ga ubangiji a ranar za mu ga sakamako a ranar za mu ga sakamako
annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a adattu li ibadi salihin, Allah ya ce na yi tanadi wa bayina na kwarai wadda suka tsare hakki da amana da na dora musu, ma la ainul ra'at, abinda ido bai taba gani ba, wala udhun sami'at, abinda kunne bai taba ji ba, wala khabara ala qalbi basharin, bai taba faduwa a zuciyar mutum ba. Wani irin jin daɗi ne, tunani. Allah ce mutum bai taba tunanin wannan jin daɗin ba. Allah ce shi ne abinda na tanadar wa bayina a lahira. فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. فلا تعلم نفس الله تبا وتريد ذات إيه كانوا تي حساشي تي إرداد ما أخفي لهم من قرة أعين أبين الشريعة من أن الجنة لجن دادي. Allah ce wallahi ba ran da ta isa ta kwatanto wannan jin daɗi. Annabi ya ce za ku je ku ga jin daɗi abinda ido bai taɓa gani ba, daɗi ne kunne bai taɓa jin labarinsa, daɗi ne tunani bai taɓa zuwa da wannan tunanin ba. Shi yasa akwai waɗanda in za su mutu hankalinsu a tashe na barin duniya, mala'ika na zuwa zai ce mishi kai shiru, ka huta, ka samu rayuwa ingantacciya. الذين تتوفاهم الملائكة طيبين الذين تتوفاهم الملائكة طيبين سلام عليكم ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون. الذين تتوفاهم الملائكة طيبين ولن ملائكة سكي كربان رايكم سؤاتكين سركي لسبتا دمتنش سلام عليكم suna zuwa kan mutum da su ce amincin Allah ya tabbata a gare ka. Amin. Annabi ya ce idan mala'ikan mutuwa ne iso kansu cikin hadisin barra yana zuwa su yi ce ya ayyatu hannafsul mutma'inna at-tayyiba al-mutma'inna, ya ke wannan rai mai albarka tsabtatacciya na tsatsiya, ukhruji ila magfiratin min Allah wa ridwan, ki fito mu tafi zuwa ga gafaran Allah da yardan Allah. Annabi ya ce kamar alai haka mutum zai tumbuɗo ran mala'ikan ya tare shi. سنة إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا. ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. Allah ya ce innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, waɗanda suka ce Allah shine ubangijinmu kuma suka yi tsayin daka a kan haka shine ubangijinmu ba shine wani rambota ba, sun mastaqamu kuma suka samu tsayuwar daka a kan haka suka bauta ma Allah suka kadaita Allah da bauta. Tatanazzalu alaihim almalaikatu, lokacin da za su bar duniya mala'iku za su yi ta saukowa, yana daga hankalin su shi Allah ta kafu wala ta zama, mala'ika zai ce wani kwantar da hankalinka kan rasu ka kwantar da hankali wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, muna maka bishara da aljanna, ku yi bishara ku samu nasuwa da kwanciyar hankali bil jannati allati kuntum tu'adun. Jama'a mun fahimta? To idan jin daɗi ne, in jin daɗi ne, jin daɗi wallahi ma sai mutum ya koma zuwa ga Allah. Amin. Saboda ka rayuwar duniya nan darul amal ake ce mata, gidan aiki. Shi yasa abinda Allah zai bayar din sai yana kiran shi ajar. Ajar shine abinda ake biyan ma'aikaci ko dan kodago, tare da ba hakki kake da shi akan Allah ba, amma saboda ya nuna maka wannan aikin shine sababin samun wancan, sai ce fa ni'ma ajrul amilin in ajri illa ala Allah. Jama'a mun fahimta? Duk abin da kuka gani a rayuwa, mu ci, mu sha, mu yi sutura, mu samu gidaje, wannan duka Allah ya ba mu waɗannan ni'imomi ne saboda mu samu tsayuwa a kan kafanmu, mu sauke wancan hakki da yake kansa.
amma dai mu sani mun yi wannan aikin ko ba mu yi wannan aikin ba, akwai tantance abin da ka ci, ka yi aikin da aka saka ba ba kai aikin ba. Jama'a mun fahimta? Akwai tantancewa. Mafi girman amana ita ce amanar Ubangiji. Jama'a, wanda bai tsaya ya yi addini da kyau ba ya cuci kansa. Wanda bai tsaya ya yi addini da kyau ba ya cuci kansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambayi Mu'azu, ka san hakkin Allah akan bayi? Hakkin Allah akan bayi shine bayi su kadaita Allah da bauta, kar su yi tarayya da shi. Wannan ibada ita ce dalilin zuwan ka duniya. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya ce ban halicci mutane da aljanu ba sai don su bauta ne. Idan kaga ustaz na ustazanci yana yi wa kansa ne. Kai ma da ka kika ustazancen kana yi wa kanka ne. Jama'a mun fahimta? To wannan amana ta Ubangiji na addini ne ba, wannan alkur'ani da sunna, wannan shari'a da aka shar'anta mana, wannan amana yadda aka dora maka kuma haka aka dora maka ka kula da iyalan da su ma sun kiyaye wannan amana. Allahu akbar. Jama'a mun fahimta? Yadda aka dora maka haka aka dora ma iyalanka ka tabbatar sun kiyaye wannan amana, domin kai za a tambaya. Yadda za ka je ka tsaya ka ji darasi, ka kai matarka ita mata ce, ka kai ɗanka shi ma ya ce. Ubangiji tana da Ubangiji, Ubangijin nan akwai amanarsa a hannunta. Ɗanka akwai amanar mahaliccinsa a hannunsa. Shi yasa ba zai taɓa yiwuwa ba, mun yi a darussa da muka yi na tarbiyya, dole sai ka tsaya ka yi addini kafin iyalanka su yi addini. Sai ka tsaya ka yi addini kafin iyalanka su yi addini. وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها. لا أسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى. الله يجي وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها. كأمر إيالنك للصلاة Allah ce kai haƙuri ka doge a kan yin sallah. Idan ta zama al'adarka, ta zama ɗabi'arka, ‘ya'yanka za su tashi su gan shi ne a matsayin ɗabi'a mai kyau abin kauna. Idan ba ka yi, za a yi ƙoƙarin sai an wayar musu da kai tukunna su gane alkhairin da yake ci. Ka sani cewa kai ne jagora a kan iyalanka kan su yi addini. Wannan amana ba ta tsaya a kanka ba ne. Wannan amana Allah ya dora ta a kanka a kan iyalanka. Ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran. Alladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nas wal hijara الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. الله يقول يا أيها الذين آمنوا يا قوة السكي إيماني دا الله قوا أنفسكم وأهليكم نارا. الله يقول كثني كم كل ديالك كل دوتا. malam karka bar ɗanka ya shiga wuta, karka bar ɗanka ya shiga wuta, karka bar ƴarka ta shiga wuta, karka bar matarka ta shiga wuta, karka bar iyalanka su shiga wuta. Ba za ka iya tsare wannan aikin ba kai sai ka tsaya a kan aiki. Ba za ka iya tsare wannan aikin ba dole kai sai in ka tsaya a kai. Ka ji tsoron Allah, ka kaɗanta Allah da dukkan ibadodinka. Ka umarci iyalanka su gani a aikace ka zama abin koyin iyalanka. Idan ba ka yi haka ba, ba za ka tsare wannan amanan ba.
idan baka tsare wannan amanan ba, duk abin da ka tsare a duniya ba zai kubutar da kai ba ranar alkiyama. Jama'a, mafi girmar amana da Allah subhanahu wa ta'ala ya dora mana shine addini. Idan ba mu tsare addini ba, ba mu tsare amanar mahalicin mu ba. Ka fahimci addini ba shawara ake baka kai ba, ba ana jan hankalinka ne kai addini ba. Addini amanar ubangiji ne a hannunka. Abdullahi dan Mas'ud ya ce as-salatu amana, al-wudu amana, al-hajju amana, as-siyamu amana, az-zakatu amana. Sallah amana ce, sallah amana ce, alwala amana ce, karatun alqur'ani amana ne, aikin hajjinka amana ne, ayyukan alkhairi da za ka yi amana ne. Dukansu Allah zai zo ya tambaye ka. Mafi girman amana da Allah ya dora mana jama'a shine amana na addini. Idan kai addini ba kai wani bane kai makanka. Allah ya dora maka, ya kallafa maka wannan shari'a. Abin da ke kanka na dole shine ka tsaya ka tsare ka kiyaye wannan addini, ka kiyaye a kanka, ka kiyaye a kan iyalanka. Jama'a, mun fahimci mafi girman amana da Allah subhanahu wa ta'ala ya bamu. To wannan amana da Allah ya tashi aiko ta zuwa gare mu, sai ya duba wani amini a cikin mala'ika da sai ya ce mishi ai kan ma shi ma waɗan amana aka bawa ya kawo manzon Allah. Wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhul amin. ruhul amin nazala bihi ruhul amin على قلبك لتكون من المنذرين. wallahi wannan addini jama'a, lokacin da Allah zai ba mu amanar mala'ika Jibril da zai kawo aikan mu manzon Allah, shi ma sai da Allah ya ce mishi gashi na baka amana. wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ar-ruhul amin. ruhul amin shine mala'ika Jibril, muta'in thumma amin. Amana ce Allah ya ba wa mala'ika Jibril wannan amanar, kar a canza, kar a jirkita, a kawo shi yadda aka ba da shi. Haka mala'ika Jibril ya kawo shi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da dukkan sauran manzannin Allah. Dukkan su wallahi ba da an ba su shari'an nan ne a matsayin amana. Karantar da mu da annabawa suka yi a bisa amana ne. shi sana ku jana ta addal amana wa nasahal umma wa jahada billahi haka jihadi. Annabi ya sauke amana. Dukkan manzannin nan ku kalli da awarsu, duk manzon da yazo zai yi magana wa mutanen sai ya ambaci maganar amana da Allah ya bashi. Shi kuma amini. kazzabat qaumu lutin al-mursalin. كذبت قوم نوح المرسلين إذا قال لهم أخوهم نوح ألا تتقون إني لكم رسول أمين. كذبت عاد المرسلين إذ قال لهم أخوهم نوح ألا تتقون إني لكم رسول أمين. كذب ثمود المرسلين إذ قال لهم أخوهم صالح ألا تتقون sai shi mai ce inni lakum rasulun amin. kazzabat qaumul lutin al-mursalin إذ قال لهم أخوهم لوط ألا تتقون إني لكم رسول أمين. كذب أصحاب الأيكة المرسلين إذ قال لهم أخوهم شعيب إني لكم رسول أمين. wallahi mana duk mun san da yazo zai magana, abu da farko zai fara cewa Allah amana ya bani, ni kuma na rike amana. Annabi Musa da yazo ya tsaya a gaban Fir'auna da jama'a, wala kadi fatalla qablahum qawma fir'auna wa ja'ahum rasulun karim. qablahum qawma fir'auna wa ja'ahum rasulun amin. rasulun karim.
ولقد فتنا قبلكم قوم فرعون وجاءهم رسول كريم أن أدوا إلي عباد الله إني لكم رسول أمين. duk mun zo in yazo zai magana gaba wallahi doctor da kaji ake cewa wannan da mai magana da annabawa har abada malami ba zai zama da Allah ba sai ya danne amana. Yau ne karatu zaka da ka gagara bambance abinda Allah ya ce da abinda malami yake so zai iya ramu faɗa kansa da kansa a cikin karatu. Abinda Allah ya gaya wa mutane da abinda ransa ya ɓaci shi ma dole hada a cikin karatu dole sai akwai amana ta ilimi. Duk da kaji an ce al'ulama ko warasatul anbiya wallahi malam ba za ka taɓa addini idan ka rubi abin Allah ba sai kana da amana. Abinda Allah ya faɗa shi ne faɗa, abinda manzon Allah ya faɗa abinda manzon Allah ya faɗa. Idan kana da naka fahimtar ka faɗi naka fahimtar amma da ka kora ta ka ɓoye ta a cikin alƙur'ani da sunna. Dukkansu kowa sai ya ce amana kai zama amana ji kun ga shi mala'ikan da aka ba ma'aikin Allah amana ya bashi haka ne ko ba haka ba wadda aka kawo musu sun shaida ma duniya cewa amana aka ba su kuma sun rike wannan amana. Shi yasa kafirai da suka zo suka ce ma annabi akwai waɗansu ayoyi da suke so a gyara. Annabi ya ce musu ba zai yiwu ba wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinatin qala alladhina la yarjuna liqa'a na'ti wa ajrina قال الذين لا يرجون لقاء نأتي بقرآن أو غير هذا أو بدل قل ما يكون لي أن أبدله من تلقاء نفسي إن أتبع إلا ما يوحى إلي تلقاء نفسي إن أتبع إلا ما يوحى إلي إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo karanta musu alqur'ani sai suka ce su abin da suke so sun ci amma akwai waɗansu yan ayoyi da za a caccanza ko a gyara ko dai ya zo da wani littafi ba wannan ba ita bi qur'anin dai hada zo mana da wani abin karanta ba wani alqur'ani ba wannan ba au badilu ko kuma a caccanza waɗansu ayoyi. wani sai ce musu ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi yace wallahi kare da kullu ba yanci na bane ba martaba ta bace yace musulmi ma aikan amana aka bani jama'a muna fahimta wallahi addini amana ne idan baka tsare wannan abun ba da zaka haɗu da Allah abun ba daɗi. Amana ta farko da take kanmu ita ce amanar addini. Amana ta farko ita ce amanar addini. Kar ka ɗauka duk yadda kaga mutum na addini na yin wani ne. Ai ma za ka gane cewa addinin nan na Allah ne ba a fasa wani ya ma wani hisabi ba. Abinda nake yi in don Allah ne ni da mai addinin in ba don Allah bane ni da mai addini. Idan kai don Allah kake yi jama'a kun fahimta ko ba ku ba a azumi babu audit a binciki kayi da don Allah ko ba kai ba shi wanda ya shar'anta addini yana bibiyar ka kuma wallahi ma dan kaga Allah yadda ka san dako wallahi kai ran da zaka haɗu shi zaka dauka kai kadai yake jira shi ne ma'anar sannan ku da kun ayi fasaka duk abin da kake nan ka hau a taba daga nan ka san kai wani lokaci ka dan manta ma da addini ko wallahi Allah yana jiran ka tsaf yana jiran ka tsaf yana jiran ka tsaf Allah yana jiran ka tsaf Allah yana jiran ka mu tsaya mu sauke wannan amana da Allah ya ce dan adam ya dauka in adam din nan mu ne yan adam in adam din nan mu ne yan adam to wannan amana haka mala'ika jibril ya kawo ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kuma wadda dama yana daga cikin abin da ya yi fice da shi ita ce amana abin da ya yi fice da shi amana yana daga cikin kalmomin da ya ambata a hajjinsa na bambana hudubar da ya yi ta ƙarshe ma duniya lokacin da za a tafi aikin hajjin gangami ya ce a yi ya ce kowa ya zo kowa ya biyo ya zo ya gaita zai aikin hajji bayan an yi huduba ya ja hankalin duniya duka al'ummarsa hatta yadda za su haɗu da shi a ranar alkiyama a inda za a haɗu da shi sai da ya gaya musu
daga cikin kalmomin sa yace wa antum tus'aluna anni yawmal qiyama fama antum qailun. Yace a ranar alkiyama Allah zai kira ku yace ku yi bayani a kaina. Annabi yace ku ga mu ne ku ce ba Allah ba fa ni ba kai ba. Wa antum tus'aluna anni yawmal qiyama. Annabi yace masahabai sana zauna a cikin ku na yi rayuwa da ku. Allah zai tambaye ku a kaina ku yi mishi bayani akan zaman da kuka yi da ni da yadda na karantar da ku addini. Fa ma antum qailun, ku gaya mun me da ku gaya ma Allah. Qalu nashhad annaka qad ballagta. Suka ce za mu shaida ma Allah a ranar alkiyama ka isar mana da aikin nan. Wa addaita, ka sauke amana da aka baka. Suka yi ta lissafawa suna faɗa yana cewa Allahumma shahad. Yana Allah ka ji gashi suna faɗa da bakin su aikin da ka bani na isar da wannan amana din. Yanzu ya rage mini da ni da kai. Kar ka yi wasa da addini. Kar ka yi wasa da addini, amanar Allah ce. Kar ka yi wasa da addini. Kar ka ɗauka ofis zai sha kanka akan maganar addini. Kar ka ɗauka kasuwa za ta sha kanka akan maganar addini. Kar ka ɗauka wata sana'a za ta sha kanka akan maganar addini. Hatta sallah daga da kake yin amana ce. Wallahi sallar nan in baka yi ta yadda Allah ya ce ba za a tsare ka akan sallar. To dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin abin da yayi fice a kansa amana. Yana daga cikin abin da larabawa hankalinsu ya tashi a kai, amanar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Tun tashinsa Muhammadu Amin ne shi, as-sadiqul masduq. Tun tashinsa yana da amana. Annabi tun bai wuce shekarun balaga ba, manyan mutane a Makka sukan zo su dauki amana su bashi. Ka ajiye kudinka a gunka, ka ba wa Annabi ajiyan kudinka ya fi tabbas akan ka ajiye a gunka. Wannan ita ce shaidar da suka yi wa Annabi. Ka dauki dukiyarka ka bashi amana ya fi maka tabbas akan kai ka ajiye dukiyar a wajen ka haka ita shi. Annabi ya ce ya rabin yaudare ku ba. In rasa wadda zaune yana yi wa ƙarya sai Allah. Malam abin da ya faru da Annabi ran da ta kai makariyar tukewa Annabi zai hijira ya bar Makka. Allah ya bashi izinin ya fita, ya tasa sahabbansa a gaba ya ce su tafi. A wadda ya saurar da shi da Sayyidina Abubakar a baya da Sayyidina Aliyu, wallahi malam abin da ya ba ma'arna su kansu mamaki da Annabi. Sahabbansa da suke fita daga Makka ana tsare su ana atakin ɗinsu, dukiyarsu sai a ce ai a Makka kuka neme ta, ba za mu bari ku bar Makka da ita ba, sai dai ka barta a inda ka samu ka tafi. Wannan ya ce na yadda na barta. A lokacin da ake kwace kudinsu shi kuma yi bar Sayyidina Aliyu a Makka ya ce idan mun fita kaga mun wani dare yayi to gobe kowa ka kai mishi ajiyar da ya ba. Su suna ɓace nasu, shi kuma amanar da aka bashi a halinsa ya ajiye wacce zai yarwa masu wannan amanar bayan ya tafi. Jama'a mun fahimta? Su ba waɗanda suke faɗa da shi ne, su ba waɗanda suka matsa mishi lamba, a kuma a hakan sun fi aminci da su ɗauki dukiyarsu su ba shi ya riƙe. A yana rike da itan babu abin da ba su musu ba a garin Makka, amma ya bar ajiyan kayansu ya ajiye wadda zai biya musu da kayansu shi in ya fita, tare da su kuma a lokacin suna kwace nasu. Kaga inda wani ne sai ce to mu tafi da nasu. Amin. Wannan shi ne abin da aka rubuta mana mai koyi da shi. Wannan shi ne abin da aka rubuta mana mai addini da shi. Jama'a, wannan addini amana ne a kan. Wannan addini amana ne a kan. Wannan addini amana ne a kan. Za a kira mu a tambaye mu, amma in duniya ce kar ka ɗauka akwai wata riba, wallahi da za ka ci a cikinta. Matuƙar ba wannan ibada, wannan hakki da yake gangara za ka sauke ba. Duk yadda muka faɗa a baya ne, duk abin da ka gani a duniya wasa ne. In bacin rai ne wasa ne, in talauci ne wasa ne, in bakin ciki ne wasa ne.
bakin ciki na tarar haɗuwa da Allah. Amin. Idan daɗi ne da kwanciyar hankali ya tabbata a cikin hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa yubuta bi an amin ahli duniya min ahli jannati yawmal qiyamah. Yubuta bi an amin ahli duniya min ahli nari yawmal qiyamah. Allah zai ce a zo mishi da wanda ya fi kowa jin daɗin rayuwar duniya daga cikin yan wuta. Wanda a duniya shi ya fi kowa jin daɗin duniya. Sai a zo da shi, annabi ce fa yusbak fi nari sabka, sai a yi mai tsundumi tsuniyar irin rurrudin nan a wuta, da zafin da tiririn da hayakin ya raba shi sai a fito da shi. Fa yuqalu sai a ce ya bani adam hal ra'aita khairan qattu hal marra bika na'imul qattu. A ce mishi ya dan adam ka taba gamuwa da wani alheri a rayuwarka, wata ni'ima ta taba bi ta kanka ka ji ta a matsayin ni'ima? Fa qala la wallahi ya rabbi, zai ce wallahi Allah ban taba ji ba. Wa yuta bi ashaddin nasi busan fi duniya min ahli janna. Allah sai ce kuma a dauko wanda ya fi kowa shiga talauci da bala'i a duniya daga cikin yan aljanna a zo da shi. Fa yusbak sabka fil janna, shi ma sai a mai irin wurin nan a wuta, a dan kewaya shi a ga fito da shi aljanna. Ya ji su kan shi, ya bi yan mata, ya bi duk sai a fito da shi. Sai a ce mishi hal ra'aita busan qad hal marra bika shiddatun qad. A ce ka taba shiga wani wahala, ka taba ganin wani wahala, ka taba shiga wani tsanani da kunci? Fa qala la wallahi ya rab, sai ce wallahi ban taba gani ba. Ma ra'aytu bu'san qat wa ma marra bi shiddatun qat. Sai ce ni ban taba shiga wani talauci ko kunci. To ina ce dai duka waɗannan misalsalubi sun nuna jin daɗin duniya da wahalar duniya duk wasa ne. In wahala ka sha, idan ka ga wuta za ka manta da ka sha a nan. In aljanna ce za ka manta. To jama'a, dalilin haɗuwar mu a duniya da kai kawon mu a duniya shine Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mu ne, ya danka mana amana na bauta. Saboda ka mafi girman wannan amana shine kadaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta. Ka yi kokari ka tsarkake imaninka, ka yi kokari ka tsarkake tauhidinka, ka yi kokari ka tsarkake aqidarka, ka dage ka rike wuta wajen bauta ma Allah. Rayuwa ba ta da tabbas. Ka dage ka rike wuta wajen ibada da bauta ma Allah. In ka tashi cikin dare za ka yi sallah, ka tashi mata ce mata ki tashi wai abin da aka halicce mu don shi. Ku yi soyayya ba laifi ba, amma dai kar soyayya ya hana ku addini, kar soyayya ya kai ku zuwa ga saba wa mahallicin ku. Jama'a mun fahimta? Saboda ga yau abin da muka tattauna na farko shine mafi girman amana da yake kanmu da za mu tsare, ita ce amanar Allah. Idan kuma wannan amanan ba ta samu ba, duk wanda ka rike mishi amana ka rufe kofa da barawo ne wa kanka. Wannan shi ne na farko, amanar mahaliccinka. Amanar mahaliccinka, idan kai wasa da wannan amanar, to ka ci babbar amana. Ka san matsalar da muke samu mata shi ne za ka samu wani komai ba a cin kudin jama'a, ba a sata, duk abu yin hakkin mutane ne, amma ko sallah bai iya ba. Za ka wani kowace kaga ya tsara amanar mutane, ya saka amanar mahaliccinsa. Wani yana da duk abu inda zalunci ko ba kudi a ciki baya shi, bai yarda da shi ba, ba zai cuci kowa ba, ba za a haɗa kai da shi a cuci wani ba, amma amanar ubangiji kuma bai santa ba. Amanar ubangiji bai tsare ta ba. An ita ce ba matsala, an ita ce ba matsala.
amanar Allah ba ta fita ba, na wani don ta fita ai ka bata lokacin ka. To kafin mu gangaro kan amanoni da suke tsakaninmu, mu sani cewa mafi girman amana ita ce ta Ubangiji. Idan muka tsare ta Ubangiji, to duk abin da zai biyo baya imaninmu da aikinmu mai kyau da tsare wannan amana zai zama mana garkuwa gabarin dawwama a wuta. Jama'a mun fahimta? Saboda ka yi kokari don Allah mu tsare wannan mafi girman amana, kuma kamar yadda muka ambata yadda Allah ya rubuta mana haka ya rubuta akan iyalan. Kar ka dauka addini a cikin gidanka kai idan an kira sallah za ka fita kafin ka tabbatar kowa a cikin iyalanka ya tashi ya yi. Kar ka wuce ka fita ka ce musu ku tashi ku yi sallah. Suna daga cikin waɗanda za a fara tambayar ka in ka haɗu da Allah. Suna daga cikin waɗanda za a fara tambayar ka in ka haɗu da Allah. Saboda ka wannan aike shine mafi girman amana da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko zuwa gare mu. To insha Allah sati mai zuwa sai mu shiga kuma sauran amanoni da yake hannunmu. Jin amana ne, ganin amana ne, kafin kuma mu zo kan abubuwan da suke tsakaninmu na amanoni. Muna roƙon Allah ya mana dace da tsayuwa a kan waɗannan ayyuka da alkhairi. Waɗannan amanoni Allah ya taimake mu wajen tsare su, Allah ya taimake mu wajen sauke su, Allah ya tabbatar da digadigan mu, Allah ya mana albarka. Su wani sati insha Allah sai mu zo mu dora daga inda muka tsaya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Alhamdulillah. Na'am. Dole jama'a ya dan saurara. Na'am. Na'am. Za ka samu wani akwai ba mamaki wanda aka bashi kula da wani jagoranci ko wani ɓangare ko wasu al'umma ko iyalai. Za ka samu shi iya kokarin sa yana iya kokarin ya yi addini. Amma za ka samu akwai da suke ganin kusanci inda ya kamata a ce ya bi da lalama da nasiha da kira. Wani sun kangare. So wanda suka kangare nan za ka iya tuya haƙƙin su sai sun ji Allah ko kuma ba za ka tauye ba kuma ya za ka yi da su kasu ja maka matsala. Malam duka waɗannan yana daga cikin abin da za mu zo mu tattauna lokacin da muka zo kan amanoni da suke tsakanin mu. Ai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa imamu radin wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Allahu akbar. Wata muna wani tafiya in ban manta fanta malam Muhammad Shira. Mun shiga wata jiha sai muka ga irin katon billboard din nan wani dan siyasa an manna katon hotonsa yayi haka yana cewa ku bani amana. A shi amana mutum miliyan 7 ko 8 ka ce a baka amana su ka yi da su malam gidanka in ka wanye da gidanka lafiya gidanka in ka gaba da gidanka kayi asiri gidanka in ka gaba da shi kayi asiri saboda haka duk waɗanda insha Allah za mu zo mu tattauna a kansu daidai gwargwado abin da yau wato muka ja hankalin kanmu da kanmu a kai shine mu fahimci cewa duk amanar da za mu yi magana a kanta a bayan amanar Allah take mafi girman amana ita ce ta Allah wannan shari'a amana ce shine abu na farko da za mu tsare sannan kuma duk abubuwan da suka biyo baya sai mu zo mu tattauna a kansu Allah ya mana muwafaqa na'am wa alaikum assalam na'am na'am Allahu akbar Allahu akbar wallahi malam ka ba wannan ba tsintuwa a hanya in ka tsinta sai ka je kai da tsintuwar yadda kake so na rance da Allah sai ka biya ranar alkiyama kaga dai wannan ba wani ka cuta ba shi ya yarda kayansa da kansa ba sane kan shi ba babansa kai ka dauka ba shi da kansa ya je da kayansa to mana in ka sarrafa wannan tsintuwar ba bisa yadda shari'a ta tsara ba wallahi za ka biyar ranar alkiyama malam kar ka dauka akwai haƙƙin wani kaga amana za mu zo mu tattauna idan da yanzu
za ka kai motar ka gareji wajen makaniki. Lokacin da ka kai mishi wannan gyara, inda wani yaro zai zo ya kwarzani motar ka da wani abu a garejin, na rantse da Allah in ka dawo sai ya gaya ma kafin ya haɗu da Allah lafiya, domin motar ka amana ce a hannunsa. To balle kuma motar zai gyara a kuɗin da aka ba shi gyaran a cike je ya haɗa kai da mai sai da kayan ko ya yi wani rashin gaskiya. Duka waɗannan abubuwa malam in muka ma kanmu nasiha za mu ga alkhairi. Idan muka ƙi mu yi wa kanmu nasiha mu ne za mu ga abin da aka gaya mana gaskiya ne da kullum na bayin mustaqar. Allah ce duk wani labari da aka baku akwai lokacin da zai tabbata. Allah ya samu dace. Ana tare da shi Mamu Shira insha Allah zai ambata mana wadansu kalmomi. Allah ya samu dace. Na'am. Alhamdulillah rabbil alamin wa salatu wa salamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawm الدين. وبعد السلام